aikace-aikacen nan dan Allah don annabi ya yi subscribe. Matsu TV akwai ire-iren wannan koyar da suka koyar nan. Ko ka danna Liveferpormance TV akwai ire-iren wannan koyar da suka fi su. Kar ku shiga da kanku manta Matsu TV. Matsu TV ko Liveferpormance TV. Ya yi rahazar ce. Yi rahazar. Wannan ko an dora da copyright claim za a sa. Yana yesu dinga waƙoƙin da an riga ko sun dora a banza a tsara ce ba ba rawa ba. Da a ce an fara biyan su ma YouTube za ta dinga tsaida masu account ko su da an fara biyan ka ɗora irin wannan to sai an tsaida ma account ɗin. Wallahi tsirar da suka ce wai kai YouTube ma ba jahilai bane ma. Kuma iya gidan mu da Allah abin da ana burge su ba wai duka fifiya musu ba sai sun burge a burge su a soja zai iya soja kai har wadda ta yi wannan ba amma na so da zan fasu waye Wato sai ne sa ne da koya kai duk da kamar ta mutum wallahi ai ramala take yi saboda mu'amala da buda shirin ta koma ana wajen kakoran da a yi da jimuriyar ka wallahi kana kaska ta faɗo na rinci da Allah ka in ba haka ba shege ni